a nuno mutum da kayan gareji, a nuno mutum da kaya kamar ma'aukaci da buhu a hannunsa, a nuno mutum da yagaggen kaya, wai yana bin karatun ƙur'ani a bakin wani daga cikin makarantar alƙur'ani. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zaran mun ɗaura. Inda za ku ji Salim Top da shi da ɗan uwan shi wanda suka shahara wato a kafan TikTok da kuma a kafan Facebook da sauran kafafe na sada zumunta, inda ake nuna su suke karatun Alƙur'ani, wanda za su je wani gurare haka wanda local area ne su rinƙa ɗaukan wannan karatun Alƙur'ani. Sai dai malamin ya yi nuni da cewa abin da suke yi bai dace ba. Suna ɗaukan karatu ko kuma suna mamin ɗin karatu daga bakin shahararrun malamai wato na faɗin duniya, inda hakan yake cewa bai dace ba. Sannan idan abin da suke yi don Allah suke yi, Allah zai yi musu kyakkyawan sakamako. Idan kuma abin da suke yi wato don followers ko kuma neman kuɗinsu ko neman duniya suke yi, to nan ma Allah zai nuna musu sakamakonsu a ranar ƙiyama, inda malam yake cewa wannan hali da ake ciki da kuma yanayi a Najeriya, wato mafi yawancin mutane suna neman followers da addini. Shi addini ba abu ne na wasa ba, ba abu ne wanda za a rinƙa wasa da shi ko kuma ana neman followers da shi ba. Idan ana yi ne don Allah, Allah ya saka wa mutum. Idan kuma ba za ka yi ba, kar ka yi abin da zai je tara ma zunubai. Malamin ya ƙara nuni da cewa wa'azi yake musu, ba wai ya nuna cewa akan abin da suke yi bai dace ba ne. Yana yi musu nuni ne da su ji tsoron Allah, su kuma kiyaye wajen bautawa Allah, sannan su ji tsoron Allah, domin Allah na da azaba sannan kuma Allah na da rahama. Wannan shi ne ƙarshen bayanan namu. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, ku ji abin da malamin yake faɗa. To fatanmu dai Allah ya sa mu dace, Allah ya sa. Yana wasa, yana wargi, yana aikata waɗansu ayyuka waɗanda sun saba wa tarbiyya da laduba na karanta littafin Allah maɗaukakin sarki. Wanda wannan abun ba shi bane farau a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wasa da yin izgili da al'amarin addini, wanda mun sani yana daga cikin nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musuluncin mutum, abubuwan da suke fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Yin izgili ma addini, yin wasa, yin warge da abin da ya shafi addini na musulunci, wadda wannan abun takaici ne, musamman in ka dubi yadda al'umma suke ruɗuwa da irin waɗannan mutanen. Yau an kai gabar da waɗannan mutane har lamban yabo ake ba su, ana girmama su a duniya. Yau sun yi suna, yau sun samu ɗaukaka, yau sun samu sha'ara ta hanyar yin wasa da littafin Allah maɗaukakin sarki. Ku dubi wannan alƙur'ani yadda tasirinsa ya kasance cikin rayuwar magabata. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu, aya yaji ake karantawa cikin suratul Tur, inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Yadda ya faɗi sai da ya kwana 20 yana gida bayi fita, ana zuwa gaishe shi a matsayin bayi da lafiya. Tasirin wannan aya sai da ya kwantar da Sayyiduna Umar a gida na tsawon kwanaki 20 ana zuwa gaishe shi saboda bayi da lafiya. Tasirin alkur'ani. Ku dubi Zurara ibn Abi Aufa, yana limanci a masallacin Juma'an Basra, yana karanta ayan suratul Muddathir, fa idza nuqira fi naqur, yadda yake tsaye haka ya faɗi akan fiskar sai mutu. Ku dubi Aliyu ibn Fudail ibn Iyad, mahaifiyarsa tana turawa a faɗa ma limaminsu
in ya ga Aliyu bin Fudail a masallaci kada ya ɗauko surar da a ciki akwai ambaton azaban Allah maɗaukakin sarki, domin ana dawo da ɗan nata cikin yanayi mara daɗi. Wannan yasa illi mai zo zai ja sallah yakan leƙa ya duba ya gani akwai Aliyu bin Fudail ko baya cikin masallaci. Idan ya ga baya cikin masallaci sai ya jawo surar da yake so ya karanta. Wata rana ya zo zai yi karatu ya leƙa bai ga Ali bin Fudail ba, sai ya shiga sallah ya ɗauko suratul an'am yana ayan walau tara iz wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina. Da aka ji faɗin mutum a baya a masallaci. Wane ne wannan mutumin? Ali ibn Fudail ibn Iyad. Saboda tasirin alqur'ani yin jiki ya faɗi, wanda wannan faɗuwa shi ya sanadiyar mutuwarsa. Wannan alqur'ani da Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bi'il jibalu aw qutti'at bi'il ardu aw kullima bi'il mauta lakana hadha alqur'an. Inda akwai wani abin da za a karanta saboda tasirinsa ya tafiyar da duwatsu daga inda suke, in akwai wani abin da za a karanta saboda girmansa da tasirinsa ya tafiyar ya qutti'at bi'il jibalu ko ya yayyanka duwatsu, ko tasirinsa ya sa waɗanda suka mutu su yi magana a iya yin magana da su, wallahi wannan alqur'anin ne. law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah yace inda mu dutse muka saukar da wannan alqur'ani da zaka ga yadda yake cikin kankan da kai, yana daddatsewa yana fafashewa saboda tsoron Allah. Littafin da Allah ya saukar da shi saboda ayi tadabburin sa, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi afala tadabbaruna alqur'an afalam yadabbaru alqawla. Wannan littafi na Allah madaukakin sarki, mafi girman littafin da Allah taɓa saukarwa a duniya, yau shi aka mai da shi abin wasa, da shi ake neman followers, da shi ake neman shahara, da shi ake neman abin duniya. Wannan littafi na Allah madaukakin sarki, wajibi ne mu yi nasiha ma irin waɗannan mutane da suke yin wasa da littafin Allah. Ina yin nasiha da irin waɗannan mutane da suke wasa da littafin Allah, da waɗanda suke bibiyansu. Ka sani duk abin da kai lakin ɗinsa, duk abin da kai comment a kansa, duk abin da kai sharing a kansa, wallahi za ka same shi a littafinka a ranar alkiyama. Za ka gan shi cikin littafinka a ranar alkiyama. Duk abin da kai comment, duk abin da kai sharing, wallahi za ka gan shi a littafinka a kiyama. Yau su wane ne suka mai da mawaƙa taurari a duniya? Mu ne. Suwa suka mai da 'yan wasan kwaikwayo, suwa suka mai da su taurari har suke gadara suke takama, yau suke fito na fito da dokokin Allah. Ina mu ne muka shahara su? Waɗanda suke kallon su suka ɗaukaka su, su suka sa suka yi suna. Yau a gidan da jimu su ake labari, a unguwanninmu su ake ba da labari a kansu. Jarumi wane, jaruma wance, wai yau 'yan drama, 'yan social media, latattu na TikTok, yau su ake ce ma jarumai, yau su ake kira a yi hira da su. Sun zamto fitila a duniya, sun zamto alƙibla wa mutane, su ake koyi da su, su ake ba da labari a kansu. Wai su ce hasada. Yanzu lalacewa ya kai a ce malamin addini zai yi hasada da 'yan wasan kwaikwayo. Yanzu mun lalace har haka da za a kalli cewa hasada muke ma mawaka saboda suna samun kuɗi, saboda suna samun kuɗi, saboda suna samun ɗaukaka. Duniya ta san su, ana hasada ma ɗaukakar da suka samu. Yau duk ɗaukakar da suka yi za su kai Fir'auna.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.